Barkanku da zuwa channel namu mai albarka. Kar ku manta ku rubuta mana subscribe. Yau mun kawo muku sabon rahoto yanda Ali Jita ya koma yanda ya ƙara haɗawa wato manyan abubuwa a Arewa. Ali Jita wato karo na biyu kenan da ya haɗa wato Arewa Turn Up, inda za ku ga ya gayyaci manya-manyan artist ne Classic DJ AB, Rahama Sadau tare da Dija wato da mutane da yawa. Bari mu bar ku da DJ AB. Kar ku manta ku subscribe ku like. DJ AB kenan yadda ya performance ɗinsa wato da suna Dija. Arewa Turn Up wato abu ne wanda babu wanda ya taɓa yi haɗa shi ko makamancin shi a arewacin Najeriya. Shi kuma Ali Jita na musamman ne da wannan karo na biyu ne, inda za ku gan shi tare da Dija da Rahama Sadau, DJ AB da Classic da kuma manya-manyan artist wanda ma ba za su kirgu ba. Za ku ga wato da Classic wanda ya performing tare da mutum da ya sa wato Rahama Sadau. Kar ku manta ku zuba mana subscribe ku yi like. AB da Dija wato yadda suka ƙara dawa a karo na biyu suka ƙara performing tare. Uku da sabon matasan mawaƙin da wanda yake tashi ya ɗauki jagora, inda shi ma'anda ya shiga ya nemo shi yadda ya kira shi har Abuja wato Arewa Turn Up. Abin mamaki kai tsaye har da Adamu Zango. Karo na biyu wanda wato Classic ya performing tare da Rahama Sadau, inda kuma ya gwada ma'aikatansa wanda tare suka ke ƙarawa tare. Classic kenan wato sarkin arewacin Najeriya, inda ya iya ji ƙasa har yanzu wato mutane sun ji daɗin wanda ya performing tare da su a wajen. Idan kuka kula ga Ali Jita ba ƙaramin taro ya haɗa ba, inda ya gayyaci manya-manyan mutane kuma an yi abin ne a cikin garin Abuja. Kar ku manta ku rubuta mana subscribe ku like ku comment. Bari mu bar ku da rasa wani kallon wannan nishaɗi. Kada ku manta ku yi subscribe ku yi like ku yi comment. Smartbars TV Naija naku ne in babu ku babu, sai da ku sai da mu. Wato Classic ya ji daɗin performing ɗin da ya da Rahama Sadau.